Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku saurari wannan kasida daga bakina ni Dahiru wadda kuka sani da D.AZUM daga makarantar madrasatul tarbiyyatul islamiyya malaji karkashin jagorancin Malam Hassan. Ayi sauraro lafiya. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Har na sanyo sunan Allah Murna da wannan rana wanda shi ne ce min yau sallah. ran maulidin manzona. Shi yayi mata har da maza jumla. Murna da wannan rana Shi yayi wani yayi mama guna sannan ya kage ubana. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Dubin salati dan muka yi kari Murna da wannan rana abun manzon mu mai tarin kairi. ran maulidin Mu manzona. da ganin sai zan mace karburi. Murna da wannan rana Alifi da sahabbai duka saka har auliya ulfina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Kafin na zo na wuce ni za na tsaya. Murna da wannan rana Malamai na abun kufa za na tsaya. ran maulidin manzona. Ku ne kuke dora na akan hanya. Murna da wannan rana Yadda za na rike manzon Allah shine mucicin raina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Kasida ce nake yi na ɗauko. Murna da wannan rana Zana yi wata ilahu kaban iko. ran maulidin manzona. Zana waƙe wani mai fifiko. Murna da wannan rana Tarbiyyatul islamiyya ce makaranta ta abun faharina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Habibullahi sai manzon Allah. Murna da wannan rana Dan Aminatu ɗagun Abdullah. ran maulidin manzona. Wanda shi ne yake kullum sallah. Murna da wannan rana Ta kai ne abun fahari gunmu kullum dare har rana. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Malaji ne kwa muke yin mauludi. Murna da wannan rana Ni da boya akwai mu da tauhidi. ran maulidin manzona. Kaunar ka ce fa ta sanya ya hadi. Murna da wannan rana Albarkacin ka muke ci ya nura hasken ka ya wuce rana. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Ya ku jama'ar mu mu yi koyi. Murna da wannan rana Hali na annabi karmi juyayi. ran maulidin Shi manzona. ne ba za ya saka mu a kan layi. Murna da wannan rana Wanda hanyarsa ba ta toshewa haccin cikin kabari na. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Albarkacin ka muke ci ba shakka. Murna da wannan rana Saboda kai ne muke shakar iska. ran maulidin manzona. Darajar ka ce fa ta sanya ba shakka. Murna da wannan rana Imamul mursali na muna san ka kaunar ka ta wuce raina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Furutul wuzuka manzan Allah. Murna da wannan rana Siratun mustaqim manzan Allah. ran maulidin manzona. Nabiyullahi ne manzan Allah. Murna da wannan rana Sabiyullahi ne manzan Allah cikakke abun faharina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Da haya cika mai kyan halayya. Murna da wannan rana Kaunarsa ya jama'ar mu musaniya. ran maulidin manzona. Shi ne cikakke jikinsa fa ba ta waya. Murna da wannan rana Sahibul hasana turin Allah babu irin ka nabiyina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Daha mai kyauta a cikin tsari. Murna da wannan rana In ya baka ka koma zai kare. ran maulidin manzona. Komai na ɗaha cikinsa akwai tsari. Murna da wannan rana Kalamun ce mu ganka mu huta ya ɗaha abun faharina. Maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shayin shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona. Komai idan ka kira manzan Allah. Murna da wannan rana Ya cancanta abun mu ibadullah. ran maulidin manzona. Duk wanda ya
juya san manzon Allah. Murna da wannan rana. Kuce da shi ya tabka asara wanda babu irin ta a gona. Maulidi mu muke yan malaji murna da wannan rana. Ga shayar shekarar nan ta dawo ran maulidin manzo. Makurar isa ne shi manzon Allah. Murna da wannan rana. A can magana kira shi kalamullah. Ran maulidin manzo. Masoyi ne kira shi habibullah. Murna da wannan rana. Fatimul Ambiya ya Rasulallah dan kai na san sunana. Maulidi mu muke yan malaji murna da wannan rana. Ga shayar shekarar nan ta dawo ran maulidin manzo na. Ya ku jama'ar mu da gane. Murna da wannan rana. A sunan annabi ya wuce mai zaune. Ran maulidin manzo na. Idan ana maganar sa daɗi ne. Murna da wannan rana. Maulidi mu muke yan malaji dan kai muke san juna. Maulidi mu muke yan malaji murna da wannan rana. Ga shayar shekarar nan ta dawo ran maulidin manzo na. Manzo na nura dan Amina mai tarin darajar biyayye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Sai na tuno ranar da ɗaha yake jinyar mutuwa. Lokacin sallah yayi wasu na jira wasu na ta zuwa. A wannan ranar ne ya ce wasu hambai kui abuwa. A wannan ranar ne ido na sahabbai yayi ta zubar hawaye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Ana sallar la'asar sahabbai abun kukansu suke. Ma'aiki ya miƙe a cikin wurin maganar da yake. Sahabbai sun yi tukun kowa abun kallon sa yake. Ma'aiki na kuka sahabbai suna kuka na zubar hawaye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Bayan an yi sallah ɗaha ya ce roƙon ku nake. Idan na cuce ka karama a yau roƙon ka nake. Idan na ɗauke ka karama a yau roƙon ka nake. Kana bi na bashi faɗan kafin fa a ce bana a raye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. A sallar magariba ɗaha ya fito yayi limanci. Bayan sallar ne gida aka kai shi cikin yanci. Karatun ɗaha na ƙarshe sura mai inganci. Suratul Mursalati na karanta ɗaha yana a raye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. A sallar isha ne wasu na jira wasu na ta zuwa. Waɗansu suna cewa yau da ma'aiki ya ke zuwa. Waɗansu suna cewa ma'aiki yana nan zai yi zuwa. Kashe manzon Allah yana can yana suma wayo biyayye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Cikin ɗakin Aisha ya dawo ya ce an yi sallah. Aisha sai kwata ce kai ake jira an bar ramla. Ya je miƙewa domin ya ce siyo sallah. Sai su mata biyun ta sake rubar manzon Allah biyayye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Bayan ya dawo a suman ya ce an yi sallah. Aisha sai kwata ce kai ake jira an bar ramla. Ya je miƙewa domin ya ce siyo sallah. Sai su mata uku ta sake rubar manzon Allah biyayye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Su manta ɗauke ne a jikin manzon Allah. Sai ya tambaya Aisha sai ya ce an yi sallah. Aisha sai fata ce kai ake jira an bar ramla. Aha ya ce ku ce Abubakar ya ja sallah tun ina a raye. Manzo na nura dan Amina mai tarin daraja biyayye. Zana tukaita nan a cikin sa labarin da nake. Shi manzon Allah asalinsa dan asali ba yake. Da samar manzon Allah ku zo ku je yau ga yadda take. Hada Aminatu ne ɗan Abdullahi yake. Shi Abdullahi ɗan Abdul Mutallab yake. Abdul Mutallab ɗan a gurin Hashim yake. Hashim shi ɗa ne a gurin Abdul Munafi yake. Abdul Munafi ɗa ne a gurin Kusai yake. Shi ko Kusai nan ɗa a gurin Kilabi yake. Shi ko Kilabin nan ɗa a gurin Mu'urata yake. Shi Mu'uratan nan ɗa a gurin Ka'abi yake. Shi ko Ka'abin nan ɗa a gurin Sal'ahi yake. Shi ko La'ayin nan ɗa a gurin Galibi yake. Galibi shi ɗa ne a gurin sa kun ga Fihiri yake. Fihiri shi ɗa ne a gurin sa shi Maliku yake. Maliku shi ɗa ne a gurin sa kun ga Nazari yake. Nazarin shi ɗa ne a gurin Uzaimata kun ga yake.
Iliyasu yake shi Iliyasun nan dan da abun mudari yake shi mudarin nan da abun sa nazari yake shi fa nazarin nan da abun mu'adi yake shi fa mu'adin nan da abun adanani yake shi adananin nan da abun wadadi yake shi wadadin nan dan muka wa muka kan manzo biyayye manzo na nura dan amina mai tarin daraja biyayye malamanmu na malaji kun yi kokari gaishe ku muke malam na'imu na mu kayi kokari gaishe ka muke malam ibrahim bako na mu yau gaishe ka muke malam dahir na mu kayi kokari gaishe ka muke malam rabi na mu dalibai a yau gaishe ka muke malam kamusu na mu kayi kokari gaishe ka muke malam musa na mu dalibai a yau gaishe ka muke malam haruna gamba dalibai a yau gaishe ka muke malam yusuf na mu kai ma da gaske banka muke malam sani ka je kai ma a yau gaishe ka muke duk sauran malamai a gare mu kun zamto da mukar iyaye manzo na nura dan amina mai tarin daraja biyayye malaman islamiyya kun yi kokari gaishe ku muke malam hassan ka je kai kokari gaishe ka muke malam tahir giri dalibai a yau gaishe ka muke malam yakuba kai kokari gaishe ka muke malam yarima ne kai ma a yau gaishe ka muke malam haruna ma dalibai a nan gaishe ka muke malam sanin mu kai ma a yau gaishe ka muke malam ado malam yau ka ji gaishe ka muke muna fatan kai a gare mu kun zamto tamkar iyaye manzo na nura dan amina mai tarin daraja biyayye ɗaliban islamiyya kun yi kokari gaishe ku muke isa bin usman kin yi kokari gaishe ki muke suwai ba ibrahim kin yi kokari gaishe ki muke nahila dauda kin yi kokari gaishe ki muke amira muhammad ma kin yi kokari gaishe ki muke maimuna musa ma kin yi kokari gaishe ki muke amina abban ma kin yi kokari gaishe ki muke ma bin sadam kin yi kokari gaishe ki muke ummi bin amini kin yi kokari gaishe ki muke adamu bin kabiri kin yi kokari gaishe ki muke bilkisu lukman kin yi kokari gaishe ki muke da hannun sama'ila kin yi kokari gaishe ki muke hawa isa kin yi kokari gaishe ki muke dukkan ɗalibai mun yi godiya malamai har ma iyaye manzo na nura dan amina mai tarin daraja biyayye maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona maulidi mu muke yan malaji murna da wannan rana ga shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona maulidi mu muke yan malati murna da wannan rana ga shekaran nan ta dawo ran maulidin manzona maulidi